Dan Nabi sesuai dengan alamat karawa Allah yang belum dengan Nabi Muhammad. Kuma tu ne sun yi baki ne ya kuma.
matu na zui yau ta te dai ke me ne yai sa te ne yai ka ho ne yai dan te ne yai ta ho ne yai kira te dai ka ga te dai tumunci ne yai alacci ne yai amana te dai wa kan jika sa ka bunne sawun shi sai shi wa ke kani gaba da bayan shi sai shi wa ke fitta ruwa a yatsin shi sai shi wa ne ne dai ya taka al'arshi sai shi wa ne ne ma zufan shi ke kan shi sai shi wai wa goshin jike ta haske sai shi wa ye yanzu cibin shi yanke sai shi bayan shi wa ya zanci kake sai shi wa ye mai kwalkwali da surke mai girma mai girma nurin rahmatu rahama kake mai girma dadi mai bada nutsuwa kake mai girma dadi mai bada gafara kake mai girma dadi mai bada sitira kake mai girma dadi mai bada nasara kake mai girma dadi mai bada jannace nu mai girma dada ban mai girma dada ban mai girma dada ban mai girma Allah mun karbawa Allah ya kula mu da nan ne.